Wala Nura. Wala Shehu. Ina gajiya. Lafiya kalau wallahi. An tashi lafiya? Lafiya kalau Malam Shehu. Kuna nan kalau? Lafiya ya gari al'amura. Lafiya. Wala Shehu ba ga ba gaskiya. A ai na riga na. Wala Shehu ba ga ba gaskiya. Na santa. La ilaha illallah. Nago nago na ga kai kai haka Malam Shehu. Eh ai. Kuma ga wata kai. Eh ice ya ice ake sayarwa. Ice da ka siya ko kuma eh. Ice na gani ke. Ai ni kar da ka ji. Yo kuma an banda abin ka kai da ka zo karɓo wanki ai sai ai can na ka same ni a shago yo hela to ai na ji ta ce baka na ah yo ai na nan nan wai so nake he na dan rage kuma he dole ne kai suna abu nan magana sai da kara makwabci na ne sai da kara ni ma ina sai da ice to ai na sana'a ce kuma wannan da kake gani kamar ba maulidi bane iyaka nai da shi dan kada ma ya shigo min area gidana Bani bash. Aba Malam Shehu. Aba Malam Shehu. To, makoci dai abu dan kuma Malam Shehu. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi zai gaba. Na ji farin gaskiya ne. Makoci ya oce, zo na abiya same ka a gida, ni zai fara jira ma bai ka. Ke ce maka ai kana. Ba wata rubi. A Malam Shehu. Ai na ga ma. A dan Allah, dole ka saurara. Ai bai kamata ma shi. To, ce maka wannan gaba, ce maka. Aba Malam Shehu. Kai gaskiya, farin ya ma kai kai da haka. Ina gaya ma wannan gabar kawai ka ganta. To a unguwa a rasa wanda zai gaya ka dai ganta kawai. Aba Malam Shehu. Ni dai na gaya hakuri. To kana da rajin ko hanka Malam Garba. Ka taimaka mutumin nan ku hiriya. Taimaka ka yi hakuri ku hiriya. Malam Shehu. Allah ya baka siya. Ai ni duk wanda zai hada ni da kana da rajin. Dai haka. Duk wanda zai hada da tsoho na Malam Garba ai Allah da kuma yawa. Wallahi ka huce. Alhamdulillah. Na gode. Sana zo an jima da shi kenan. Allah ta miki Malam Shehu. Malam Zubairu, Malam Zubairu. Allah ta miki Malam Shehu. Muna lafiya. Lafiya kalin Malam Shehu. Ya gari. Malam Shehu. Ya jama. Alhamdulillah. Kuna nan kalau. Lafiya kalau. To madallah ya da bayani ne. Malam Shehu shugaban masu wankin duniya. In dai wanki da guga ne kai kadai ne Malam Shehu. Allah karama da ba shi kariya. Gayu mutanen Allah. Gayu mutanen Allah da miki Malam Shehu. Ya garin ne. Kai ne kake yin karin guga. Budurwa ta gani a jikin saurayi ta zo ba sai ya kira ta ba. Daga nan har bullin nan tsandan. Daga nan har bullin nan tsandan. Allah da miki Malam Shehu. Ya akai ya garin. Eh da labari. To da labari ko? Ai tun da kake yin aika sun da labari. Yawwa. To yanzu me ake ciki? Yawwa. Abin da ya kawo ni wata yarinya na gani zazzafa a garin nan. Zazzafa? Zazzafa fitacciya. To taimakon nan da aka saba mana a ba mu kaya mun biya abinda za a ara mana kaya mu je mu gama sheke ai mu dawo da su. To ka san wani abu? A ka san fa yanzu zamani ya canja. Gaskiya ne Malam Shehu. Da dai ga ayan da ake baka ba. Dubu ɗaya ne, dubu ɗaya ne. A yanzu da 500 ne. Kai. Malam Shehu to da haka dinka ma mana amma ne na kan sun fita. To inda ka dinka ba sai ka wannan ba. A shi ke. Ai saka mu sai ka yi saka din. Dole ta zami bayan muka fara harkar nan. To ba ni dubu ɗaya ba ni ba ni ba ni ba ni ka san ni. To yau babban sa'a aljihu na ita ce bayani. Yanzu wanne ne fitattu wadanda aka yi musu guga ta gaske. Malam Shehu. Allah din kware da gaske duk bulu to ga wannan yawa amma fa da sharadi kada ka
ka bari kayan nan sai samu molaki ko su kushi su ba ka da matsala ba ka da matsala wallahi ba ka da matsala kada yau yau muka fara yi mai shehu barin ba ka leda kai da baya ka fara harkar nan ba ka ga su ko kai wallahi yau wato ungwana kai da baya Allah da annabi da an yi abin da ake a boye ka ga mun da su kada matsala yau wato ba ka da matsala yau wato da gode mai shehu yau adala yau sai da Ya zama nan dole maganci ne a baruwa mai mai shayu ka ba su kuka di duniya ina godiya baruwa mai baruwa mu baruwa baruwa mu da zaman banza ku ce musu shegu ya diyan banza ku ce musu shegu ya diyan banza ga na ku sun lalace awala Kau bawa ni. Ah, malam dah ngebu. Kada. Kamu lagi apa? Lagi apa? Lagi. Ya, ayi ka. Lagi apa? Lagi apa? Ya, jema. Masya Allah. Ina Allah cuma. Iya, kita Allah. Masya Allah. Lafiya? Lafiya ce ta kawo ka. Su kon kudin gida na wannan shekarar da zai kare. Eh shine yanzu karba. To, eh wallahi tallahi. Ni no ne ma ake bi na? Ta ko 7000 ne? Ina gure anya ku ka duba lissafin nan hede kuma ocina ni ina da 3000 ne ake yi. Wallahi tallahi. 3000 ne. To bada mu bada mu. Ware kuwa. Ya sa Allahin. Allah ji kallon bala wallahi. To ma tallahi. Allah ma ji a gage. A zai insha Allah. Ce muna gaisuwa. 3000 ne dama. To, insha Allah. Ai ka kamar an yi ma a kai wannan yake ce da ba an sai ta da ba za a ba su gurin ko 250 a ka kai kai duk nan magana eh daya biyu eh ku san cika ce fa ne zan yi a ka wallahi da lai ka ka zan cika zan cika sai ku daga ne mu na ce fa ne yanzu sannan kuma dadin dadawa ba ba ku nan ba ta turo mana da ita ka wannan dai notice ne na karin kuɗi na wannan hekarar da zamu yi ga kuma shine aka ce yace ka na karin kuɗi da wannan hekarar da zamu yi gaba eh shi gidan aka kara kuɗi ko kuwa tallahi ka san an ga me ne wallahi tallahi to eh wallahi yanzu duk halin da kake cikin Allah bai duba ba ya ta mana kuɗi wallahi tallahi ai mu ma yana inda duba ga mu ai kike zuwa kike ganin yanayin da muke ciki ya kamata ka rika mai bayani duk an bai gida lalace ai wannan Allah za ka yi bayani yazo ya mana gyara wallahi to ai sa ka kara mana kuɗi ne yanzu to tunda an kara mana kuɗi ka yi dole ai mana gyara ya kamata ai mana plaster za a duba za ku a duba da gari wallahi tallahi na duwa ga wannan da kana ka kai da yi gidan haya babu gyara amma yanzu ne ta kara mana kuɗi assalamu alaikum ya gari ya gari ya gari wallahi lafiya ma sha Allah lafiya ne lafiya ce cikin kuɗin haya na zo karba cikin kuɗin haya gida wato dan gambo eh na dubu nawa ne 2500 ne kuɗin 5 ko eh SSK 2500 ya lo ka san abin da nake so da kai sai ka faɗa ni sa wannan a jikinka sata sata kai kai wannan taka ce idan da wani haka dan gambo ka ga yawa alhaji bana nan nayi tafiya ka fuskanta na gane in Allah ya dada na dawo eh kudin ku tas as a jikinku yawa na gode ma da na na tuna na tuna ha da dubon mahi takardar notice ji ta karin kudin haya ne na wannan shekarar ba wai kudin watan kara ba wallahi shekara mai kawo mun da abun alhaji ai sai ya bari sai mun kara nan da wata biyu ko hudu sai a gaya mana amma kawo mana sai safiya ake duk ake kama fara shi sai aka baka da wuri ka sani da shiri ba a gani yanzu yanayin ai dan ka san da shirin ka to idan ka san da shiri to ba masha Allah yawa masha Allah kai kai ba ba Allah ni in ka kula ka hasa munti nake ba irin wancan matsiyacin ba makauci na ne gahi nan matsiyaci har yanzu ba abun da ya tara eh dai yanken yanken duk ya turo mun gahi a cikin gida ni komai yi nake yi a gida har hasa munti nake yi kaga ba munafincin ka dab madam mutunci dan tsurku alhakin ya fi gure mutunci da kai har cin wuya na bayar ba ba cin hanci ba matsiyaci ina kai ga gidanka ka shiga sai karfin talauci yayi ma ka tutu eh matsiyaci ni ba irin ka ba illa yanda kai ni ba irin ka bane eh ko ba dan biya yanzu ba shi uzairu wannan ya bada masa ba
ban gane bai ba wajen mutun dai na ake ka ba su bi ne mai shehu fa mallan shehu baya nan ba na je gidan baya nan baya nan baya gida mai shehu anya ya san waye yau ranar da ya san zan aiko ka ya bar gida.